Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saurare suka gyara zama don jin kawataccen shinna. Sai dai muna kawo muku shirin manyan mata. A yadda an yanka ta tashi. Sai dai za mu kawo muku shirin manyan mata. Amma mai sauraro ina so ka ci gaba da bibiyan maganin muna dora muku zababban kala. Sai dai mai sauraro da Allah idan wanda ya kasance shigowarka ta farko wannan tasha mai albarka. Ina mai roƙonka ka danna mana alama ƙararrawa. An yanka ta tashi yacca Laila ta yi farin ciki ga mutuwar Alhaji Sanko. Sai dai ita duniya yacca ka ɗauke ta haka za ta ɗauki ka. Ganin yacca Alhaji Sambo ya yi farin ciki ga mahaifin Laila da ya rasu. Kuma ita shi bai ma san yana tafe kiran ga Ubangiji ba. Sai dai Laila a nan ta ga izayar ganin mahaifinta ya rasu har ya bata wasiya kada ta bar wannan ƙungiyar ta manyan mata. Kuma ta ɗaura bakarta ganin cewa babu wani maluki da zai iya ja da ita, muddin duk wanda zai ja da ita zai faɗi. Ganin wannan tunanin da mahaifinta ya bata ita ma sai ta yi amfani da shi ganin cewa Alhaji Sambo Allah ya masa rasuwa. Sai dai mai ramin mugunta an ce ka gina shi kaɗan ba ƙato ba muddin idan ka gina shi da yawa. Sai dai Laila ta ce a yanzu dai tana kan bakarta kuma tana sa ran za su shirya da Nadiya. Ganin cewa tun da Alhaji Sambo ya mutu abokin takara ma a yanzu babu shi. Kuma mijin Laila ya ƙara mata ƙarfin gwiwa ganin cewa zai dafa musu ganin cewa sun ci gaba da gudanar da aiki yacce suke yi kamar da. Kuma ya ce ba abin da zai kuma kawo musu illar aikinsu. Sai dai Alhaji Sanko buri ya kashe shi da yawa. Ganin cewa irin 'yan siyasar nan ne da suke amfani da kuɗaɗe. Ganin kawai a ɓatawa mutum suna ko kuma a yi bincike ganin cewa shi dai Alhaji Sanko dai bai taɓa tunanin zai rasu ba. Ko dai dai idan Ubangiji ya kira ka ai ba dole sai ka amsa ko kana so ko ba ka so. Sai dai mai sauraro ina so ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku bidiyon da Alhaji Sambo ya Ubangiji ya karɓa abinci. Ganin cewa a yanzu ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku bidiyon. Ba mai sauraro idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan tasha ina mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To ba mai sauraro ita dai duniya darasi take bada ganin yacce fim ɗin manyan mata ya bada darasi akan ita rayuwa ba ka san yau ba kuma ka san yau ba ka san gobe ba. Ganin cewa Alhaji Sambo ya ci burin har zai sallami mutane da yawa. Aji mai sauraro muka kawo muku a wancan shirin na satin Alhaji Sambo ya ce muddin idan yana nan ya jawa Hajiya Laila wannan ganin cewa a yanzu aka fara takarar kuma yanzu ya fara hura mata wuta a nan jikin Laila ya sanya har ta ce da mijinta ita ta ma janye.